daman kai nake nema mara mutunci. Kai har ka isa ka haɗa nema da ni? To bari in faɗa ma. Maryam ba budurwata bace. Zulaika wata ita nake so. Tukunna ma wa ya faɗa ma wannan magana? Waye zai gaya mun in banda abokin ka Bala? Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Kai dan masani amma fa baka da kunya. To menene? Ka faɗa mata? Tsayuwar wata labari ne da yake tattare da jarumawa da suka hada da magajin mijin yawa, Aminu Dan Baballe, Anas Sunusi, Idris Girgire, Aisha Muhammad, Khadija Yasmin Usman, Alkasim Adamu Bala Galle da dai sauransu. Kai dai kula alaka da tashar mu dake dandalin manhajar kallo na YouTube mai suna Dan Baballe TV, ka kuma tabbatar ka danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin sanar da kai da zaran mun dora. Tsayuwar wata, wanda Hausawa kan ce kowa ya rena tsayuwar wata to yau Hausa mai gyara shi.